Me sunanki? Maimuna Idris. Shekarunki nawa? 25. A ina yake da zama? Me gatari. To ga ki a hedikwatar 'yan sanda ban fai an kamo ki an kawo ki. Laifin me kika yi? Laifin da na yanke a saurayi na gaba. To ya aka yi abin ya faru? Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin karfe 11 na ranar asabar, ranar ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soya da shi har tsawon shekara 6, hatta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min ma rana da wani ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani kuma na ki kowa saboda shi. Shine dalilin da yasa na aikata masa wannan abu. A ina kika samu wukar? Na zo ne da ita. Daga ina? Daga gida. Gida ina? Ya gatari. Zuwa ina? Zuwa Kano. To ya aka kika baro can gidan, me kika ce musu? Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗe da shi a nan ɗin. Kwanan ku nawa da shi a nan? Kwana ɗaya. To ba mu labari ranar ya aka yi kika taho da wuka, kuma a wani lokaci kika aikata abin da kika aikata? Misalin ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano karfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin karfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi karfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya kalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to anan sai na dauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan, kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka ina dai voice din naji ba daɗi, kawai sai raina ɓaci akan wannan voice din da naji kawai sai na kashe waya, sai na ajiye, sai na tashe shi sai ya ki tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai ina taho da wannan wuka kenan. Wukar ta waye? Wukar ainihin ta wace na taho da ita, amma kuma da na taho da ita din nan bayan ta ne zan yi. Tunda na ce gurin biki zan taho. Da kika tashe shi sai aka yi? Yawa da na tashe shi bai tashi ba. Ita kuma wannan wuka dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita na taho da wannan wuka. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuka, kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abin, sai na yanke masa wannan gaban nashi. Bayan kin yanke kuma me kika? Na yanke sai na ɗauke shi, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi na masa wanka, na wanke masa jikinsa. Me kika wanke a jikin? Na yanke da gurin da jinin yake zuba kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi. To me yasa kika masa wanka? Saboda da akwai jini a jikin shi yasa sai na wanke masa jikin shi. Bayan na wanke masa jinin na jikinsa sai requesting sai ya zo shi, sai nokin din kofa. Da yayi nokin din kofa sai na ce masa da Allah dan ban mintuna kaɗan ina fitowa. Sai ya ce mun lokaci yayi, na ce masa iya dan tsaya ma ina fitowa. To da na fito sai nake gaya masa, na ce masa da Allah da akwai matsala. Sai ya ce mun wace irin matsala kenan, sai ya ce in jira shi ya je ya dawo. To har ya tafi sai ya dawo dan ya ji matsalar tawa. Sai na ce masa ya shigo ya gani, sai ya shigo. Yanzu wannan abin da kika yi kin kyauta kenan? Ban kyauta ba. Kuma wani zai ce anya kina ma da hankali kuwa? Ina da hankali. Na? Za a ce anya ko an taba kai ki gidan mahaukata haka, za a ce bai ko kin taba zabga rashin hankali kina yarinta ko kuma da sauran hauka a kanki? A ko daya. A kotan dama da kike wani abu da kika yi? Na yi ladama sosai kuma ina cikin ladama har yanzu. Tun da gaskiya abin da na aikata gaskiya ni ma ban yi daidai ba, kuma ban kyauta ba, kuma ina cikin ladama, ina cikin kuma da na sani. Wanda da na sani kika yi? Da na sani akan abin da na aikata, da na rabu da shi ya je ya yi uzurinsa. To shi ya ce miki ba zai aure ki ba ne? A yanda ya nuna min ba zai aure ni ba, tunda na ji wani voice din shi a cikin wata waya sun yi da shi da wani mutumi wai ya tattara ni ya rabu da ni ya je ya auri wacce. To ke me yasa ke ma da yace ba zai aure ki ba, ke ma ba za ki koma ki aje ki ci gaba da rayuwar ki ba? Saboda har ga Allah ina son shi kuma na damu da shi. Wannan so ne ki dauki mutum ki wannan masa wannan abu da kika yi kwata-kwata ba alamun hankali da imani a ciki? Wallahi son shi nake, kuma ni a yanzu haka idan anya za a ce ma kina da imani kuwa? Ina da imani ko cikakken. Me imani ne zai wani abin da kika yi? Wallahi ina da imani. Me shawara ki ga yan baya wanda yan baya da zan ba su? Ai abin da zan ce musu, duk wani namiji da ya zo zai yaudare su kar su tsaya su biye shi.
gaki za a gurfanar da ke mace amana mai yaudara ne, za a gurfanar da ke a gaban kotu na wannan babban laifi da kika aikata na yunkurin kisan kai wanda yanzu haka yana cin a kwance a asibiti. Akwai wata magana da zaki kafin a tafi da ke a cigaba da bincike? Ba abin da zan ce. Iyayenki suna da rai? Iyayena suna. Yake tunanin za su je suka je an ce yanzu haka ke kin baro Jigawa ga ki a nan an kama ki da wannan babban laifi? Ba za su ji daɗi ba, kuma su ma za su ji, idan aka gaya musu ma gaskiya ma sai sun iya karyata sun ce gaskiya ba zan aikata. Da ba kuka shawara kafin ki ɗauko wuka daga gida ki taho Kano? Ainihin ta wukar ba ɗauko ta bane, gurin biki na taho. Wannan wukar ba ta kama da ta yi kama dama da tunda aka ɗauko ta akwai dalilin ɗauko ta. Wa kuka shawara da shi a gida wanda ya san ko an san kin ɗauko wukan ko kin shawara da wani ga abin da zaki aikata? Wanda ya san na, babu wanda ya san na ɗauko wannan wukar, kuma babu wanda muka yi. Me yasa mahaifinki? Mahaifina fawa yake. Allah ya kiyaye. To ga ka a ban fai kai ma ka zo. Me suna? Sunana Ibrahim Sani. Ya kuke da wannan wanda abin ya faru da shi? Kanina ne. Ya abin ya kuka ji wannan abu marar daɗi? Ba daɗi, kuma ban taɓa tsammanin da abin zai faru a haka ba, saboda abubuwan da suka faru to kaddara ta riga ta zo. Me tsakanin su da wannan yarinyar ne? Tsoho budurwar ce, kuma abin da ya haɗa sun haɗu saboda kanin baban shi dan mai gatar ne, ya je mai gatar suka haɗe da ita. To ka sai yadda rayuwa take, wannan yarinya aka bincike a gaba level din shi bace ba, ta wuce da ajin shi, ka dalilin sa da baban shi kanin baban shi. Ban gane ba level din sa ba. To a yanayin wayewa ta fi shi wayewa, kuma a shekaru ma kusan da samtin suke, ko ba haka ba, kuma shi ba wani san wayewa gare shi ba, inda yaro ne duka shekarar shi 25, ya ta shi da shekara 6, ita ma ka ba ta wuce limit din haka. To shine ba wanda ya bi aka yi sakanin shi binciko sai ya gane cewa yanayin nan ba kamala bace. To kaji abin da ka shawara shi kuma kaga dole shi da yana gida, kanin shi kuma yasa mai bincike, kuma garin su guda, ya san ta ita ma ta san shi. Yanzu gashi an kamo ta bayan aikawa wani aika da ta aikata, me kuke bukata? Muna so a bi mana hakkinmu ne, saboda kaina babana mun yi magana da shi saboda bai da halin zuwa nan gurin, bai iya tahiya, kawun shi ke mai ciwo saboda gout, yana so a bi mai hakkin shi saboda ya san dan shi ba haka yake ba, kuma akwai mashirye da ta shirya akan hakan, saboda ni tare da shi nake kullum ko rabbaci ko kirwa mu da shi, sana'an mu guda da shi bakanike ne, ni kuma fanabita ne. Yanzu yana ina? Yanzu yana asibiti.